Gada ka uban taro, jarumi na Zombi babba kai suke tsoro. Maraba na gwamnan Yobe mai malabu ne, Halmati Idi Barde ka zamo kwaro. Sun zata abun wasa ne da suke doro, yanzu sun ga kai ne a sama sai sauraro. Kanuwa da shan Allah bilge sun tauraro, marhaba Muhammad Gada ka jam'iyya gata. Kai maganin yan toge masu sanwarta, ga nagar kuwan janga maza wanda bai keta. Sun yi suna son su rike dan su ɓata ta, Rabana ya ce musu kai ne babu mai kwata. Gana Adamu Tillari wanda bai keta, Adamu Suleiman naka yayi min kyauta. Babba ne mun shaida baya yin wauta, mai gidanmu mai share hawayen mu yayanta. Ko a jam'iyya mun san ka kayi jarumta, a rikon ka Brigade mun san ba ka yin keta. Na sakwanci Isa Roka mai dabin kyauta, shi ce akan Gada ka ya ka hajata. Yanzu gashi nan na sauke zaya min kyauta. Yes. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce, shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Zombi sun gama kuma sun karai akwai dama. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce, shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Zombi sun gama kuma sun karai akwai dama. An buga da kai kuma an bar ka jarumi gwarzo. Yanzu ga Muhammad Gada ka shugaban fati, jam'iyya ta APC Yobe yau akwai dama. Lam yalid wa lam yulad al-fatahu mai girma. Muhammad Gada ka Al-musawwiru mahalicin hagun hada dama. shi ya karbi APC. Sanyi baituka fata na Allah da dodama. Muhammad Gada ka In yabo ga gwarzon da ya gagarar wa 'yan gulma. shi ya karbi APC. Yanzu to Muhammad Gada ka ne mazan fama. Delegate mazan fama. Da sina zaton ba zai kai ba gashi ya girma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce, shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Zombi sun gama kuma sun karai akwai dama. Shi fage na daga a wuce a sagwani ya bi. Muhammad Gada ka Shagogwar maya mai jama'a matasa har tsofi. shi ya karbi APC. Yanzu jam'iyyar Yobo karyan kanmu ta yi kafi. Muhammad Gada ka Za mu tarki kowa don rijiyar mu ta yi murfi. shi ya karbi APC. Kowa na faɗin Gada ka na gwamna shi ya fi. Delegate mazan fama. Shi Allah ya ba makiya nasa za su sha fama. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce, shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Zombi sun gama kuma sun karai akwai dama. Mun yi addu'a kuma Allahu Rabbi ya karba. Muhammad Gada ka Yan cikin ta APC yau ba za mu share ba. shi ya karbi APC. Shugaban ta Gada kamun gaba yayin kwaba. Muhammad Gada ka Bai aje uwar kaza in ya so ya ɗau jaba. shi ya karbi APC. Shi da ɗan hali Gada kamun lura sun saba. Delegate mazan fama. Godiya muke mai kaunar ma aka ba dama. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce, shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Zombi sun gama kuma sun karai akwai dama. Jam'iyya ta APC za ta ƙara inganci. Muhammad Gada ka Wanda ya rike daɗin martabarsa domin ci. shi ya karbi APC. Adamu Tillari ya baya riko da ganganci. Muhammad Gada ka Shi yasa a fadarsa muke ta nuna fadanci. shi ya karbi APC. Gashi yanzu an canji Gada kashi ya ci. Delegate mazan fama. Za ta fara haɓaka kifin mu zai shigo kuma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce, shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Zombi sun gama kuma sun karai akwai dama. Godiya ga gwamna mai malabo ni ɗan baiwa. Muhammad Gada ka Tallafin ka mun ganshi ya shige gidan kowa. shi ya karbi APC. Gwamna asilar ka 'yan yoba
mamaki su bari ko in bugo garwa. Shi ya karbi APC. Maganar kajinta ake ko ina da kai tsawa. Delegate mazan fama. Gwamnatin ka ba ta san tallakawa na fama. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce. Shugaba na jami'ar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun ƙara yi akwai dama. Gashi yanzu Gada ka ke riko da APC. Muhammad Gada ka. Martabar mu ta ƙara Ayoba babu ko tasiri. Shi ya karbi APC. Tallakawa yau kishi ko babu ko asi. Muhammad Gada ka. Mai gidanmu mai ilimi na ji ya faɗo nafsi. Shi ya karbi APC. Karmiyar dare shi mu sake mu kama 'yan kwasi. Delegate mazan fama. Za su kai musu bar mu don halin su ba girma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce. Shugaba na jami'ar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun ƙara yi akwai dama. Tafiyar mutane kamar ta ba ciki zala. Muhammad Gada ka. Sannadi na garkuwan jangama kabar kala. Shi ya karbi APC. Adamu Suleiman baya barin mu kai lula. Muhammad Gada ka. Dan fi kafunai sun ce ba su yin zubar kwalla. Shi ya karbi APC. Shi na kai da suka saka za su ba wa talala. Delegate mazan fama. Adamu Aliyu suka ce suna bida su ma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce. Shugaba na jami'ar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun ƙara yi akwai dama. Ko ku yarda kun san tsoho baya kamar sabo. Muhammad Gada ka. Mai bakin hali tabbas shi ake yi wa zambo. Shi ya karbi APC. Jam'iyyar magada kayo ba dole mi kwambo. Muhammad Gada ka. Kan rike ka gyara ta kabar su o yan lambo. Shi ya karbi APC. Gaskiya mai malamin gana ka kadubo. Delegate mazan fama. Wanda zai rike jama'a mai kula da yan noma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce. Shugaba na jami'ar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun ƙara yi akwai dama. Shugaba mafi daraja wanda za mu kai kara. Muhammad Gada ka. Bangaren mawakan Yobe idan aka yi kwara. Shi ya karbi APC. Sai kula da mu bilget yanzu mai yayo saura. Muhammad Gada ka. Za ya nuna adalci a bangaren sa yayi shura. Shi ya karbi APC. Tafiyar mawakan Yobe ada akwai gyara. Delegate mazan fama. Tun daga mu ga bilget mun sani akwai dama. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce. Shugaba na jami'ar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun ƙara yi akwai dama. Shi akwati mai taya darajarsa sai mata. Muhammad Gada ka. Saurayi yake sanna masu ya dau gauta. Shi ya karbi APC. Jam'iyyar mu alkhairi tun ada muke fata. Muhammad Gada ka. Sai gashi Muhammad Gada kashi ya damke ta. Shi ya karbi APC. Wanda al'umma ke so yanzu shi aka bata. Delegate mazan fama. Marhaba da bilget mulkin sa ba ganin dama. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce. Shugaba na jami'ar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun ƙara yi akwai dama. Dubuti na gwamna Idi bar da mu gaishe shi. Muhammad Gada ka. Mun aminta ya dace baya yin abin haushi. Shi ya karbi APC. Inda mu a raye ba ma bari a kushe shi. Muhammad Gada ka. Dubuti da gwamna ba mu san gwani ba baya shi. Shi ya karbi APC. Shi da Adamu Tilari ya ba su ban haushi. Delegate mazan fama. Sun gina mu yan Yoba hagun mukun jihar dama. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ce. Shugaba na jami'ar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun ƙara yi akwai dama. Jinjinar sifika Ahmad Mirwagwar zona. Muhammad Gada ka. Jarumi maso jama'a ni nake ina kwana. Shi ya karbi APC. Wanda ke bidar talaka zan saka a damana. Muhammad Gada ka.
PSD tun da yayi mun rana. Shi ya karbi APC. Baba Malam Wali yau nake yaban kauna. Delegate mazan fama. Na yaba wa dattijo baba mai halin girma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ci. Shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun karai akwai dama. An kawar da 'yan tabare masu nuna buyagi. Muhammad Gada ka. Jam'iyyar mu ta more ta samu ogogi. Shi ya karbi APC. Mulke da na kowa ne ku jikar da ku yi zargi. Muhammad Gada ka. Kofar mu ta bude na ga ta yi tagogi. Shi ya karbi APC. Za ka kai mu masta ta rago mu gai da kai jirgi. Delegate mazan fama. Mai gida na isa roka kawar da 'yan gulma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ci. Shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun karai akwai dama. Gaba gaba dai baya kuwa ba za ka je ta ma. Muhammad Gada ka. Na yaba wa gada katin da bai yi kurewa. Shi ya karbi APC. Mulki na jam'iyya ba mu biye wa kowa ba. Muhammad Gada ka. Mun saka ka nema tabbas ba kai zumudi ba. Shi ya karbi APC. Bari dai mazan yaki ba kai gudun gumurzu ba. Delegate mazan fama. Gada ka sha aiki makiyin ka ya suma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ci. Shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun karai akwai dama. Karɓo ka sakon isa roka fagen daga. Muhammad Gada ka. Ba a jefa kwallo sai in abu akwai raga. Shi ya karbi APC. Tun daga gini na fula gafara masa danga. Muhammad Gada ka. Isa roka gwarzon mutum gani goga. Shi ya karbi APC. Isa ga dubu malala da ta fice kirga. Delegate mazan fama. Mai gidan mu Adam ya ce na gaida kai kai ma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ci. Shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun karai akwai dama. Muhammad gada ka abun faɗi gari kai. Muhammad Gada ka. Amma na alkhairi ka sauke nauyi. Shi ya karbi APC. Jam'iyyar mu ta dace shugabanta dan yayi. Muhammad Gada ka. Baya nuna zalunci zai faɗa idan an yi. Shi ya karbi APC. Shugabanta bai tsoro kuma mun gabai shayi. Delegate mazan fama. Gada ka gwarzo ne karkuja da shi kuma. Min yaba Muhammad Gada ka jarumi ya ci. Shugaba na jam'iyyar APC jihar Yobe. Sun bi sun gama kuma sun karai akwai dama. Zana dakata haka waken gwaninmu na farko. Muhammad Gada ka. Shugaba na jam'iyyar APC mu mun ɗako. Shi ya karbi APC. Yankin jihar Yobe eriyar mu mun sako. Muhammad Gada ka. Sako na isa roka kuje ni na dogo. Shi ya karbi